ayya kai aba How do you do? You there fine. How much? You there fine. How is your business? You don't do. Ya ta kama na ruwan rijiya. Abin da aka samu kenan yau. Shi ya ka samu? To me kuma no da drink go pack am. Wallahi yau sai ka sha. Oya go pack am, ka je ka tibe una ba. No pack am. So ka kai mana ruwa kana so mu yi cross. What is no water? Na yajin aiki water boat. Wallahi ka water boat dey work. No work. You don't work. No work. Na riji ana work na rafi na work kuma na kulu na work sannan na riji kura ruwa na work. Yawa amma water boat is no work. You dey crash. To. Kana ne kana magana. To shi. Ka je ka kwashe wannan ruwa ba. Ba zan kuma ido ko alquran abu da kibiyu bodi. Yanzu dan ubanka alquran ai ba ka kasa da aikin ruwa ba. Wallahi ba ka kasa da ruwa ba. Ka je ka kwashe wannan ka ba. Wallahi talla ba kai ba. Kulu. Aha. Kulu ba ya kulu bi kulu ka je ka kwashe wannan. To. It's no go one, it's no go two, it's no go three. Give me chance. No chance. Give me chance. No chance. I never, wallahi. Yes. You want it down? Yes. You want it down? Can you deal with me? You want it down? You want it down? Guys, Kulu. Kulu ka ba bukiri buci. Ka ba ka bukiri down. Kai ni ma fa nan wucin ne. Wallahi. Wallahi sai ka ban kuɗi na. Kulu. La hillazi la ilaha ko sai ka ban kuɗi na. Liver. No liver. Wannan ba tare ka ba. Wannan ba tare ka ba ka bi bukiri. Tsoho ne amma ba tsoho na ba. Wannan ba dino bi yo be. Tsoho ne amma ba tsoho. Oya ji ba. Ino ji ba. Kulu. Wallahi zan ma targade. Don't worry, yeah. Now super glue attention and no cracker. To wallahi I will catch up for this. Hagargari. Wallahi hagargari. Na super glue. To. No breaker. To. Na helisho na da ton shege da ajo na ma kake. Hege mai kama da dan banza ta no come on. Kulu come on the hand. No come on. Kulu no you know see fight my old man like this. Liver. Zama zo wannan illa. Quran dan kariya. Yeah. Kulu. Wait. Liver. Liver. Yanzu zan ma wallahi zan yi bidi da kai. Wani bidi. Birin moni. Money no there. Shi ne do birin moni. Money no there. To. Ka dinga kwashe ruwa na kamana. To ba zan kwashe ba. Kabiri wuna. Allah ya kashe mu bizan mu ba. Allah ya kashe rika da. Na kashe banza. Oya liba. No liver. Birin moni. Oya liba. Okay. Liver. Birin moni. Birin moni. John. If na trouble. You want touch old man. Munan kullum a cikin exercise nake. Billahi da zai tsara goce ma haka gari. Make you go back the water. Ka dai tunda mun biya ka kwashi mun ruwa. Kuma you no be my customer again. Okay to ka nemo ni. You no be my customer again. Ka nemo ni. You mumu. Yes. Mumu. Na the something. Yes. Ni na mumu this one ma na mumu. You the crash. Na tu mumu. You the crash.